Ke ce tambaɗaɗɗiyar da ke kiran mijina cikin dare? Sunana Malika. Ba wannan na tambaye ki ba, domin babu tambaɗaɗɗen da bai san sunanki ba. Ashe tambaɗaɗɗin na da yawa. Ni ba tambaɗaɗɗiya ba ce, kuma mijina ba tambaɗaɗɗe ba ne. Face ke ce tambaɗaɗɗiyar da ke son tambaɗar da shi, kuma Allah ya masa katanga da kaidinki. Ni ce mace ta farko da Abdul ya fara so a rayuwarsa, kuma har yanzu san da yake baya mi kwatankwacin irinsa. Da sannu zan mallaki abuna. Domin malaji ke da ke ba dan kin cancanta ko kin dace da shi ba. Ƙarya kike, bakar munafuka, ma kira algunguma. So kike ki kwace shi daga gare ni, kuma baki isa ba, kin ci ƙarya kin kwana da yunwa. Ramin kura sai 'ya'yanta, kuma ni Abdul yake so ni ya aura ba ke ba. Jaka akuya banza. Da sannu akuya ke shiga ramin kura ta cita da yaƙi, ta kuma tarwatsa 'ya'yanta, ta mallaki karagan ikon gudanarwarta. Amma ta ke ba komai bace face sauna, shashasha, sakarya da baki da ajin da zan haɗa jikina da ke. Kuma idan na shigo gidan dole Abdul yayi waje rata da ke. To shikenan, ga fili ga doki, ga maciji ba a nuna ja shege ka fasa. Matukar kina neman shiga tsakanina da mijina, sai na nuna miki bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane. Ya ke banzar bazara da kikiya kuma 'yar autan Iblishe. Kina jina?